Allah gabata yi kashe ni. Oh no. Kai wallahi su ba sai ka biya kankanar da. Ka faɗa ma wai. To ni daure ka zan yanzu. Ko uba hukuma. The beginning. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ma kankana mai gida. Wace yaji ka so? Akwai babba akwai karama. Nan naira 500 nan 500. Kana wa ka sa? To kun gura cikin naira 1000. In kame tangani. Naira 1000 take wa. Dan kamin den gani. Ai. Ka su ba gada. Sha gabata yi labai. Gana ba ta yi wasu ba. Ina kana ba ta yi. To inda tana ai da na ci. Kai. Yanka wata magani. Ya yi sifa. Wallahi amma in yanka wata sai ka ci ta wada. Shawar gabata yi kawo min jawa. Gana ba ta da jawo sifa. Ka san ko nawa ne yanka wai? Nawa ka yanka? Su ka yanka. Ha? Ya wace. Yanka wata kuma. Ya yi. Shawar gami jawa ba ta yi kyau gaskiya. Gana ba ta yi kai sifa kana ta sa ina yanka. Ha? Ba ta yi kyau. Ka san nawa ne yanki? Ba ta yi kyau wala. Mai gida kuma ka kyabu a ba ta yi kyau mai gida kuma duka gari ta mallan mai gida. Yanzu ka ta wurin sana'a da ranka cimin zarafi kawai. A ni ba wani zarafi zan ci naka ba tun da kai kankanar ka ta ni ba ta wuce ba. Wallahi tun da ne yanke uku. Sai ka sai ta sai ka ban kuɗi na kuma ka sai na mun ka shirya da kai kan naira 2000. Ai wallahi sai ka biya ka ke. Guda uku ne yanka naira 2000 wallahi sai ka biya ni. Ba ni sai na ba ka ba. Wallahi sai ka biya ta. Kan hada ma wai. Ko ina ba ka zuwa wallahi. Bawon banza haka dai ka zo ka sa ina yanke kankana ta haka. Ina kama yanke kankana ta. Yanka wata. Ko mai yanka wata? Yanka wata mana an ka yanka ai ka ga lahalo na. Ni kuma sai in sayi. Ai. Ka Allah gabata yi kashe ni. Oh no. Kai wallahi su ba sai ka biya kankanar da. Ka faɗa ma wai. Wallahi sai ka biya ta. Ko mi ba koyi ba. Yanzu ba ni kuɗi na dai. A ni ko sisi ban baka. In baka da ko sisi ka to ka sai ina yanke kankana ta haka dai. Ba kuma da bugi kai. Ban ga da bugi ba, akwai da bugi irin ka to cikin dukiya ta ina kama yanke ma kankana tun ɗazu ko wace ba ta yi ma ba. Ha? Gaskiya ba ta bin ba mai gida. Wallahi sai ka biya ni. A wallahi to ban ga. To yanzu haka so ayi. A kuma yanke wata ne. A kuma yanke wata wawa nake irin kala. A don ba wa kake ba mi kake. To don mi zan tun kama yanke kankana ta haka. Don ba kai ki to kada to wata mi za ka. Yanzu dai ban kuɗi na don Allah. A to ni ban da ko sisi. To ni daure ka zan yanzu. Ko uba hukuma. Oh no. I don't know when I'm coming Ashin je ka samu ta baki mai kawai ke ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum mallan. Mamu ya hankali. Nan na aka gyaran shakshoba. A wannan na aka gyara. To a gyara mai. Wannan baka ni kirkira ka ci ma an gyara mu. Ko aka gyaran ta tunda ni kai ni cin ba. Cin banza. Ha? Ina kwaɗa ma shi wallahi. Gyara shi uga. Ta zan yi dawo ko a? Sai ka rawa. Minti nawa? Minti 3 na ba. To ya ba da mu. Kada sha min to kawo kai mutum ya kawo aborin kawai kuma kana dore ga wasu. Ina marin kwalla. Kana mi? Ina marin kwalla. Wala kai. Allah bacci ba Shi wanda shagun ga. Ni adda shi. To kuma ka kawo mutane reno wayo. Au. Ya ke ni. Ko jahili kake wai? Kada jahili. Allah bacci mallan da Allah. Minti nawa zan yi in dawo? Minti 3 na baka kuma in baka dawo dauke ta in Nigeria. Na ranta da Allah ya daure ka. Ka daure ni? Awo. Kam sun na daure ni. Wani ta yin dawo. Kai. Ga ya gyara ga ron da gani ne za ni ka jahili bari in gani. Ina shi so an gyara. Miliyan 9.
You are my praise. da Allah in kana haɗin kuɗin ka ko Simira da aka. wai shoka ni kawo gyara tun ɗazo ya gyara wai shi na waɗannan kuɗi yana ci shoɗi wai miliyan tara. Wai miliyan tara wai. Miliyan tara. Yi wai dai yana dabu. A kai da an dabu gidi. Kai Allah da wai kai in ba kai ba ga wada customer wai. A to gon hada da shi awa da. Shin ya kuka da shi tun farko? Ai shi ya sani ai. A na sani kai ba ka waɗi miliyan tara ya ce min. Bayan ba kuka da shi jinga farko. Ni ba mu yi jinga ba shi gyara ɗaya ni. Gaba wanga shi wai kuma ya ƙi magana. Dole ta shi. Duci na hawan gahobe kurma na hawan. Amma dai wala kai ma ajahili da ka aje Allah ka da ajahili. Aka da to ne wani wanga da ka aje shi wanga mai sau. Ya za a miliyan tara halin wallahi ko sai yana yi. Ina wallahi bana kira su kare karuna a cikin shago su halaka ka wallahi. Su halaka ni? Au, to ba mu halaka kai yawa. Lalle ni to wurin yanzu shin nawa kuɗin ga na gyara. Wai na ga su fa kai. Miliyan tara ba so in sai sabon mota ba. Yanzu ka wani ɗin kana jahili ce kai ma dubu miliyan a kuɗin kar alamalla. Ka ji abu kamar san abu ba. Dubu kuma? To nawa zai bai? Miliyan tara ne ke ba. Wallahi ina buga ma ita ga wasu. Miliyan tara wai. To buga mai ita ga wasu ka. Wata in ba kai ba ga wada. Ni a jahili. Au. Ka harci dai haka jiyo. Wani ma su ka kisa alkatu. Kai ba shi da ayo bare ba dubu. Allah bai yi ba sa dubu. A shekara da shago ko Allah mallan rike ɗaya shokar gaga ta nan ka ta kai abin da za ka yi. To na riƙe. Ka rike? Au mana. To ɗan sanda za su raba ni. To sai ka kira an sanda su raba ni kai. Kai ta yi niya ta yi. Ko kai baka tsoron kowa jahili yake. A ga da jahili dai ni ka tsoron halan mutuwa ne an ka ce ba halan. Su kasuwar da za su yi discount ka gane. Barka aiki. Mai gida gwalbe ya ne. Gida. To dama wata jita-jita mun ka jiya da kuma har dai cikin rediyo da mun jiya. Har cikin rutulun Wanda ta ta kawo mu. Little Milk. Hawa na. Muka Little Milk. Little Milk na magana. Allah ta wuce ne mai gida kana ji. Dama jin ne an ce nan gidan yari kun yi discount gaba ɗaya kun halaka komi ya dawo ƙasa don saboda sauƙin azumin ko da wanganan da aka nama da wancan da na namu suskanti duk koyi discount ko to mu ka san duk inda banza take muna can a walla to bari za mu yi kamar mari isu ba A na wa kuma duba da ga azumin ga kaga dashi na ma nisan kun kai discount to so daga koyi discount ko da gaske na koyi discount da gaskiya na iya discount to bi da ala yanzu ya tsare abin sai akwai specific yadukan da aka yi ma 40% discount ma'ana za a cire kaso 40 akwai wayanda kuma za a cire kaso 20 sauran kayan kuma za a cire musu kaso 10 a goma da biyarin da aka so biyarin da mutum ga so biyarin da aka so discount ya kai discount yanzu super tun da sun riga dai sun yi discount sun halaka komi ko yawa yanzu akalla yarin 100 in za su sai shi kai kana ganin nawa sai shi 1,500 kai 1,500 imana super haba dan sun yi discount da halaka su ba imana kai an ka ce discount haka ba misali abin 50,000 a sai sama shi 40,000 shi a discount ai kyauta na a bangaren kyauta na ba to sai kyauta dai za a baka yanzu misali yarin 50,000 in sun yi discount ne kamata yanzu misali yarin 50,000 in sun yi discount ne za su sai shi kenan 60,000 na sisi 60,000 imana har sun haye to kuma ai discount kuma sai ya ƙara 10 imana to in bai ƙara 10 to me za a yi to super ko dai baka son discount ɗin ga a'a ita batu ne mai gida Allah mai maganin ba abin da nan